Auta. Dararo. A shiga a mana sata. Aina. Gida a buɗe to ba kowa. Indara. Auta. A kagan gida wala. Ana ciki. Wala. To shafa malaba. Bana ciki. Na dan fita. Ka tambayan sunan dan ba. Ya sunan dan? Ni ko me ne ma aka ce sunan dan? Ko Nasir din? Nasir din. Indara. Na'am. Ba ni na ɗin. Ka san daga shekara sai shekara. A zan so miki wani ba. Allah. Indararo. Amanya! Ba ruwanki da kajin nan ki bas. Ko magana dabbobi ce ta kawo ni. Ba ruwanki da kajin nan. Kajin nan na amana ne. Abin da yasa kika ga na zo zuciyata tana hayaki. Tunani na ya dagula wato raina ɓaci. To ya aka? Ai ba ki jiya kin ce ba da biki ba kin kada kiran ci abinci na kici abinci. Magana yarinyar nan. Kin daɗa tambaya ta kin yi mata yan dabaru da yan siya. Ko ba ta Na kawo gani? ta yau na lugude ta. To ta da ku? Ta da ku sosai. Na lugude da kaga ba na son dukan yarinyar nan. Yau. Yanzu ta gaya mun ba ya ciki ba dai dan auta ne. Dan auta. Kwarai da Aliya shi ne wannan. Ba wani Dan auta wannan yaro dan gidan na mutum mai. Wannan ce. Ba wani. Yaro dan auta nan gaba da gidan gwani cofa masta shi ya wannan ta saki. Shi ya Yaro dan auta nan cikin gidan Alhaji Haruna uwanta can kake so an. nan gaba kaɗan da gidan. Shi yayi wannan dai ciki yarinya da yau ita cin narkana da kana da Wannan yaro ya Makwata jangwalo suka rinka rigima. shigowa. Ya jangwalo rigima. Zan yi masa ta'a da mahajjaju. Wallahi zan tashi. Wallahi sai na tashi. Kura mai gida ba. Bana Allah ya kawo lokacin da yara za su yi bata kai. A unguwan nan sai an yi rigima yara za su yi bata. Unguwan nan za ta yi hayaki za ta yi kauri wallahi. Kiyaye. Wata wannan Allah ya kiyaye a ita. Ya ta. Kana karama ake. ya ta ni ka zo ka taɓo ni. Ita fa. Ka taɓo ni. Ni fa da ka taɓo ni wallahi kwara ka ɗalgato kogi kwararo gidanka. Wanda ya huce mutuwar shahada zai. Ɗauko mi itacen mulki na. Mai gida ne za ka kuma da ice. Ɗauko mi itacen mulki. Ɗauko mi itacen mulki. Ba ruwanki idan iyaka na jangwalon rigima ki. To mai gida ni dai Allah ya kawo gatari wannan rigima za ta. Wa. Gatari ni kadai ne na san in yazo a cikin abokan ka wannan. Wallahi tallahi komai girbi ne zo rigimar nan ba. Allah ya yarda Allah zai kawo komai girbi. Allah ya Kai wallahi ko ke ba ruwanki da Ali. Ba ruwanki. Kuma zan kunno wuta daga nan in na kunno wuta wallahi na kunno wuta har gidan tsohon. Mai gida har da laifi naki. Har da laifi. Har da gidan mu kake so ya. Ai ke ce ma. A sai ki. Ba zan je in sako sana da agwagin ku mana za su yi agwagwa za ta yi gudun da bata taɓe ba don za ta haƙi. Waye? Yawwa, dama gurin ka ne. To, Ka san abin da yake faruwa? ni wanda ko kwanda rana Allah ma ran diga daga tafi. Ya ka ji auta. Akwai wata hatsaniya da ta haɗa ka da matarka. To, yaro ga amin yidiya. Zuwa nan in roƙi alfarma ka yafe mu. Ai ni ne sila. Saboda wannan taliyar da ka bada a dafa ma. Ni an aikan da doya. To kuma na gaba da inda zan je a dafa kuma ina masifar jin yunwa. Shine na biya na je na yi musanyi da na ji ƙanshin taliya a gidanka. Ka san ƙanshin hawa ne. Ka yi haƙuri ɗan auta. Ya gurin me, a yi gane ɗan ɗin. Ka yi haƙuri. Allah ya daga. Allah wato ya gaje bojan. Wallahi alƙur'an yana gwagwayon ba. Kankanan zamu gaba korowa. Ya hula ga yaro alƙur'an yau. Da dinga gwagwayon kanka. Auta. Kasta ne. Wani
malam ba ruwanka malam ba ruwanka to ina jin da ka ganni na tsaya nan kai ne ka duba ka na tsumaye saboda kai ka zo da wata ka zo da ihu ga ka nan da wani katon zansan haka ne wa za ka rubuta haka ne ƙarya dai sa'a mu je zuwa dajin fargore mu je zuwa dajin kamaru mu je zuwa dajin dinyar mado mu je zuwa dajin tudun gusau mu je zuwa dai mu je dajin zuwa malam in abin da rigima